Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiri ya tonu akan abin da ya faru da 'ya'yan wata mata guda 4 na yadda malamin bokon su ya lalata da su ya musu fyaɗe. Matar ta ba da labarin irin yadda a ƙarshe asirin sa ya tonu lokacin da ta duba gaban yaran ta ganshi a ɓace a lalace. A yanzu dai haka wannan malami ya ɓata wa yaran nan rayuwa, sai dai daga ƙarshe dai jami'ai na hukuma sun kama wannan malami kan ƙarƙashin zalunci da keta haƙƙin ɗan adam. Wannan matar aure ta ba da labarin, cikakken labarin abin da ya faru da ita da 'ya'yanta. Wallahi ko maki tausayi sai ya tausaya musu idan ya ji abin da ya faru da waɗannan yara. Muna roƙon Allah ka ƙara kiyaye mana mutuncinmu ka kuma tsiratar mana da yaranmu da mu kanmu daga shiga kaddara irin wannan da ma makamancin haka da ma abin da ya fi haka din. Ga cikakken bayanin wannan mata kamar haka. Ina dubawa kawai sai na ga guri haka rami, sai na firgita, hankali na ya tashi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tube ta na duba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yarinya a lalace, gabanta da bayanta duk ya lalace. Wannan asalamu lalata min yara. Don Allah a taimaka mini don kada an kwace mana yanci. To, na zo wucewa ne, yarinya tana kan baranda a kwance, tana zazzabi. Na zo wucewa sai naga fan ɗinta ya ɗan zami, sai naga kaman kashi a jikinta. To ina dubawa, na ce kashi kika yi? Ina dubawa kawai sai naga guri haka rami, sai na firgita, hankali na ya tashi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na taso ta na shigar da ita ɗaki, na tube ta na duba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yarinya a lalace, gabanta da bayanta duk ya lalace. Na tambaye ta na ce waye miki wannan abin? Bata faɗa min ba, tambayoyi ba wanda ban yi mata ba, yarinyar nan ta ki ta faɗa min. To kanwata karab a kunnanta sai ta shigo, sai take faɗa min, mami ankul ɗinmu ne a makaranta, ankul Kamal ne, shine nan yake tusa mana wani abu. Gabana da ya yanki ya faɗi, shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nake ta tambayar ta, nan dai ta faɗa min komai, hankali na ya tashi. Na ce to ke ma kwanta. Sai na duba ita ma haka, ita ma ɗayar na duba haka, ita ma cikonta hudun na duba, ita ma abin da na gani kenan. A lokacin sai na kira babansu cikin tashin hankali, yake faɗa mishi abin da yake faruwa. Ya dawo gida, muka ɗauke su muka kai su asibiti. Dan dai aka tabbatar mana da cewa tabbas fyaɗe ne. Shikenan sai muka je police station na ɗan ta mashin, nan muka yi report. Shikenan to da yake ranar asabar ne, sai aka ce sai ranar litinin idan malamin ya zo makaranta sai a je a taho da shi. Litinin din ta yi, aka je aka taho da malamin, sai aka haɗa mu da ɗan sanda, muka je asibitin Murtala, aka je aka yi musu tasa-tasai. Muka je ɓangaren likitan gane inda ake duba waɗanda aka yi fyaɗe, nan ma ya tabbatar tasa-tasan komai da komai duka gwaje-gwajen duk suka tabbatar da cewa tabbas an taɓa min yara. Muka koma police station din da sakamakon da 'yan sanda. To a lokacin ma karamar ita ta ukun ta dinga wani irin abu, tana jijjiga, shine muka kai ta nan asibitin dan tamasha mafi kusa. Nan dai aka sa mata ruwa, aka bata taimakon gaggawa. To shine washe gari aka tura shi bawan Allah na can Banfai State CID. To anan ne dai aka tsare shi, aka tattara duk wasu hujjoji, aka je da yaran makarantar suka nuna inda yake musu abin a cikin ofis ne. ɗaiɗai aka kira su suka nuna. Sannan a state CID din ma aka hada wasu masu laifi da kuma shi wannan ankul din nasu na makaranta. Aka hada mutane kusan su 7 aka jera su, aka dinga kiran yaran ɗaiɗai aka shiga da su. Aka shiga da ɗaya, aka ce ta nuna wanda yake musu abin na a makaranta, ta nuna shi. Ɗayar ma haka, in aka shiga da ɗaya sai a canja mishi guri ko a canja mishi riga, haka aka yi duk sai da suka nuna shi suka gane shi. Kawo yanzu a wani mataki ake kai? Akwai kungiyoyi ɗaiɗaikun mutane da suka shiga cikin al'amarin? Tabbas sun shiga, kungiyar human rights ma sun shiga lamarin. Sannan akwai wata kungiya ma su ma jiya sun zo sun shiga lamarin.
gaskiya ina cikin matuƙar tashin hankali. Tashin hankalin da tun da nake a rayuwa ban taɓa fuskantar wannan tashin hankalin da nake ciki ba. Domin bacci ma ya ƙaurace wa fuskata. Sai dai bacci ya sace ni. Amma ba na iya yin bacci. Na shiga tashin hankali gaskiya. Ina kira ga mahukunta su taimaka mana don ganin an tabbatar an hukunta shi. Domin ya zalunce mu, ya cutar da mu. Inda nake tunanin hankali na zai kwanta, an ce yaran mu su yi ilimi, kai su makaranta. Mun kai yaran nan makaranta domin su yi ilimi, hankalinka a kwance. Tunda tarbiyya gida ne, sai kuma a makarantar da muka kai yaran mu. Yara na ba ko ina suke zuwa ba sa yawo, daga makaranta sai gida. Amma a nan